بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الفصل العاشر. الفصل العاشر في مناجاتي وعرض الحاجات. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي، ولن يليق رسول الله جاهك لي إذا الكريم تحلى باسم منتقم. فإن من جودك الدنيا وذرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم. يا نفس لا تقنطي من ذلة عدمت إن الكبائر يا نفس لا تقنطي من ذلة عدمت يا نفس لا تقنطي من ذلة عدمت إن الكبائر في الغفران المكلم. لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. يا رب واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منحزم. وقف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأحوال ينهزم. ووعدا لسحب الصلاة منك داعمة على النبي بمنحر ومنسجم. ما ولحت أذابات الباني ريح الصرع، وأطلب العيسى حاد العريس بالنغم. ثم الغنى عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والعالي والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما بدا بالواصل الكريم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم، بجاه من بيته في طيبة الحرم واسمه قسم من عامر القصر. وهذه بردة مختارة قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم. أبياتها قد أتت 60 معمعة، فرد بها كربنا يا واسع الكريم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu gada da masu albarka, kamar yadda kuka sani mana haɗuwa wannan masallaci mai albarka a masjid Ansar Sahaba a duk ainihin wato talata domin karatun da tafai na ainihin wato ulumul ala, tun daga ɓangaren faratul lugha a zuwa ilmin nahw, wato gabaki ɗaya ulumul lugha ne. A ƙarƙashin wannan, kamar yadda kuka sani muna fara ne da Burdatul Madih, wanda yau insha Allah zai zama na ƙarshe na ƙarewar littafi insha Allah. Allah ya taimake mu. Za mu tashi akan al-fasl al-ashir, wato fasali na 10 kenan, wanda fi munajat, a cikin munajat wa ardul hajat, da kuma bijiro da bukatu. So wannan fasalin kusan yana cikin fasali mafi ɗauke da guba a cikin littafin, wanda da dama abiyatin idan ka kwamfashe su daga akwai yin wato tanakuli da aƙida ingantacciya, amma kuma yadda ku sani wannan littafin muna da rasa shi ne domin dalili kamar dalilan nan. Na farko shi ne tasirantuwa da mafaratu lura ɗin, na biyu kuma abiyatin da suka zama sun ainihin wato siffan tafiyayen halitta da kuma yabo gare shi, wanda babu tanakuli akan aƙida, sai mu yi ainihin wato marhaban da shi, kamar yadda da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ta ƙoni kama a datin nasara Isa ibn Maryam.
gada ku zuzuta ni wajen yabo kamar yadda isa kristoci suka wuce iyaka wajen isa dan maryam saboda fa inna ma ana abdun domin ni bawa ne fa qulu ku ce abdullahi wa rasul ko bawan Allah ne kuma mutum to a wannan fasalin zamu warwasa wasu baitoci insha Allah ma ta takaice muna itimani akan rawali wanda malami mai suna Malam Abdulbadi cikin littafin na kuma gora wanda ke bukatar littafin da aka yi aiki a aikace akan abiyatan algoritun madah na musiri a bangaren aqida to ya nemi wannan littafin da muka ce na kuma gora so kowane fasali idan yana dauke da kura zai tabbata ya ainihin wato tattauna akan baiti malam ke cewa ya haka khalqi ya kai ainihin wato mafi daraja mali man aluzu ban da wanda nake fakewa da shi inda hululin hadasa inda hululin hadisa a wajen ainihin watan saukan manya-manyan musulmi shi da hululin hadisa al'arami masu gamewa siwa karɓar da kai kun gani ko ya akramal khalqi ya ainihin wato mafi ficin ainihin wato halitta mafi karama daga cikin ainihin wato halittu yake cewa mali siwaka man aluzubi ban da wani kuma bayan ka wanda nake fakewa da shi inda hululul hadis a wajen ainihin wato saukan manya-manyan musibu ban da wanda nake fakewa da shi sai kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'alamin musibar da in ta zo gaba ki dai za ta gaba kowa da kowa Allah ya kare malai ta cewa walan yudika rasulullahi jahaka bi izal karim tahalla bismi muntaqimi walan yudika rasulullahi ma sallallahu alaihi wasallam baya ainihin wato jahaka idan ka zo sai ka ce walan yudika rasulullahi Mahaifi sallallahu alaihi wasallam baya kuntutuwa ja haka wato darajar da ke nan bi karimi domin izal karimu domin mutum mai karamci karimi ta halla bismi yana yin ainihin wato ado ne da suna muntaqimi ainihin wato me ainihin wato azaba shi ne muntaqim domin izar karim ko yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ko muntaqi yana cikin shi ne sunayen Allah to abinda musu yake cewa ne walan yadika rasulullahi ko jahaka bi ainihin wato darajojinka yake cewa walai ne liƙa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam walai ne liƙa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai kuntutuwa jahakabi da ainihin watan darajanka wadda tabbata gare ni nan khidaba yake na gaiba a wannan wajen sai ce izal karim domin na al-karim watan kaɗin da shi ba kaɗan ko bai wadatar ba shi ba laifin sauri izar karim domin na al-karim Allah ke nago sai ke cewa ta halla bismi ya yi ado ne da suna wanda ke cewa ne muntaqimi mai ainihin wato kawo wanda ke cewa yana hukuma domin da yake cewa ta halla bismi a ƙa'ida ai idan ya siffanta da suna daga cikin sunaye to wannan sunan ta zama siffa gare shi yawwa fa inna min judika dunya wa darrata fa inna tulalla min judika yana daga cikin kyautar ka baiwanka duniya shine duniya wa darrata da kuma yin wato kishiyarta shine wa darrata ana sai ku yi dabbin sarki wa min ilmika na daga cikin ilmomin ka ilmul lawh wal qalami ilimin ainihin wato bi اللوح المحفوظ da kuma al-qalam ilmul qalam wannan gaskiya babu shakka wannan zahiri ainihin wato bawa lura
ainihin wata kuskure ne kuma fito na fito ne da aƙida ingantacciya, shi yasa mai nan da ya kawo can wannan ya wuce iyaka a wannan yawa kun bayyanta ya warware shi can da yake fada a can baya baitinsa ya nafsa la taqnati min zallati. Duk inda aka ce maka yana da ƙura a wajen sai ka zama baitin layi sai ka ce sai ka mai ta'alliqi wa imma da larabci wa imma da hausa a wajen yadda wajen da za ka zo ba za ka manta da wajen ba. Ya nasu ya ke rayuwa la taqnati min zallati, gada ki yanke ainihin watan ƙauna, gada ki yake tsammani min zallatin saboda wani zunubi akamar da ya girma gare ki. Domin ya ce innal kaba'ira, lallai kagan manya-manyan zunubai kallamami kamar ainihin wata mai ƙananan zunubai ne fil gufrani a yayin ainihin wato neman gafara. Ce ma yaran su da shugaban masallaci da kuma masu sai mana ya ci gaba da cewa wato a nan wannan baitin wato da manyan zunuban da ƙanana dukkaninsu wajen Allah ya faɗa maka da ɗaya ne a kun bayyanta wannan kamar ragi ne ke ga mota zilawa kuma nan shi ma kai shi wani zaki gan mai malaman suka bai kamar yadda muka ce mai na ƙarfara shi ma yanzu na fakaice yana musu ragi ne ka su mutan islawa suna da kiran cewa ba za ka shiga aljanna bayan da kai ga tsakanin wani kabila daga cikin kabaya. Littafin da na taɓa karantawa da nake jin daɗin bayanin shi ne Asma Mu'alim na Dr. Sallani, salafi ne kuma ahlus sunna ne, ya ƙware a aƙida kuma yin wato da duniyan bincike na ɓangaren ainihin wato tarihi tun daga farkon tarihin musulunci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam jimillan sahabbai har zuwa dai umar mutar da kuke ganin documentary fish yake cewa na daga cikin ainihin wato hujjar kudinsu da suke amfani da shi shine abin nan ayoyi da suka yi bayani dangane da kafirai, to a siyakin sai suka ko waɗannan ayoyin na alƙur'ani sai su kallafa mu cewa to hatta da mu'minai waɗanda za su ainihin wato zake makabira daga cikin gabaya su ma sun shiga cikin waɗannan umumatan da an kai kai su yakin alƙur'ani da za ka ko za ga bayanai ne na kafirai da farko sai a ga a khatama da wannan cewa ba za su shiga aljanna ba, wato muznabai da kuma mujrimai da makamantansu. sai malaka cewa la'alla rahmatar rabbi hina yaqsimuhu, la'alla mai yiwuwa tabbas yana fata ne ina harbi ne na taraji rahmatar rabbi rahamar ubangiji na hina ya kasima a lokacin da ke wato raba ta tati tana zuwa wato tati ala hasabil isyani tana zuwa ne ko gwada inda ka kware a sabo ka dage a sabo fil isami a yayin rabu. To kaga nan ma ya buɗe wata kofa wadda ke cewa ba daidai ba ce ba kuma yadda malamin suke faɗa. Watan yanayin da ka fansama sabo yake ne, to haka rahama Allah za ta zo kuma kaga wuce ainihin wato ba wala fahimtar tsawa wa asara ya ta duniya ku, to kaga ai tsawa ya yi yawa ya yi daga wanda ji tsawa malamin zai suna masa shi wanda daga ya zaƙi kenan kaga abin sai a hankali Allah ya samu da shi. Malaki cewa ya rabbi ya kai wani na waj'al rajai ka sanya ainihin wato fata na ghayra muhaddis ba ainihin wato bai toyayye ba, kun bayyanta ba wanda ya sunɗe ba fata na da kike gada ya kasa, kun bayyanta yau wanda ya dawo nan yana kokoli kuma da dai ka a wajenka ko a wajen wakilan Allah ko waj'al hisabi ka sanya hisabi na wato tsammani na kina shine hisabi ana gairar munkhazimi ba abin da zai zama yankakke ba, wato expectation dina gada ya zama sai an buga an samu ala. Sai da cewa wal quf bi abdika fi daraini inna lahu wal quf kai nufi kai
lutufi ka tausaya bi abdika da ba ka fidda raini ainihin wato yin duniya da kuma lahira inda domin lalle wannan bawa yana da sauran wata haƙuri mata duk sanda ta buhul a hawalu duk sanda ainihin wato tsoro jini ne na tsororka suka ainihin wato kira shi mai yan hazin sai zuciya shi ta raya da haka irin wannan kamar lutufi yan hazin yana zuciyar shi ta samu yan kasa da karka ta yi wasu yan hazin za ta sunkuyi yawa za ta karya an bayyanta sai kuma yake cewa wa'azan da suhbi salatin minka da'imatin wa'azan kai izini da suhbi ga ainihin watan giragizai salatin minka da'imatin su ta yin salati da gare ka da'imatin masu a kowane lokaci ala nabi akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi muhallin mai kwara wa munsajimi da mai zuba dukkanin kusan ma'ana ɗaya ne muhallin da kuma munsajim duka da abin da suke nihi kowa wanda zai ta kwara yana zuba kamar yadda kaga girgija ya asali gaba ne ko kaga zuba zai dinga yi to haka zalika waɗanda za su dinga yin ainihin wato salati su ta zuba su ta kwara kawai ما أنح أضبات الباني ريح الصبح وأدبر العيسى حال العيس بن نغني ما أنح متقل أين وتن أضبات الباني ريح الصبح ما أنها ريح الصبح أضبات الباني هكذا كم بين ما أنها ريح الصبح ريح الصبح شيء فاعلنا صبحنا شكما أين وتن مضاف إليه كم بين متقل ainihin wato sanyin su baɗi ainihin watan ta karkata tana karkata da mai azabati bani azabati bani na zai zama mafulin biyu ko masu ko majulun mafulin biyu masu wa alamatin nasbi al-kasa da harfi ne an ne amma ne a ranar bin azabati bani din maf'ulin bihi ne mala ya za ta zama da yarda ƙa'ida nan kamar yadda ibn malik yake cewa wa ma bita wa alifun qad jumi'a yuksau fil jam'i wa fi nasb ma'a wa ma duk abin da bita aka yi jam'i sa bita yuksau ana mai kasara ne fil jam'i a cikin jam'i wa a fil jam'i a cikin jam'i wa fi nasb a cikin nasb ma'a ta yanzu kaga nan azawat kaga nan sai ka ce maf'ulun bi mansubin wa alamat nasbi ne al-kasra لأنه ماذا جمع المذكر السالم لأنه جمع المؤنث السالم شيني ما رنحت أضبات الباني ريح الصبا ريح الصبا متى ريح الصبا ainihin wata mai sunan shi sanyin subahi maran na matuƙa tana karkata da azabatu bani wato ganyen reshen ainihin wato bani shine azabatu bani azabat shine ainihin wato rassa reshe na bani na ainihin wato itacen bani to a ci gaba da ainihin wato yin wannan salati kenan da yake ne ya ƙara cewa kuma وأطلب العيسى الحال العيسى بالنظم هذا العيسى مذكورة أين وتم راقما وأطلب العيسى سنفرن تام عين وتراقما فرعي بالنظم بي مسواقع كنسن واقي كنسن سنة ربا إذا سنة تبيها كاسا سنة كذا أين وتواقي هكا ما أين وتم راقما الناس كن بينتا شيني أولا سكيني hadar jinsi masu ƙora ainihin wato abin nan mana raƙuma su ne hadar jinsi masu gargada raƙuma suna biye da su haka to yake cewa wa aqraba nan kuma wa aqraba isa su nan hadar jinsi su masu ƙora masu gargada ne raƙuma wa aqraba isa sun faranta mu ainihin wato waɗannan wuraren raƙuma manya-manya ta hanyar tafiya bin normal da yi musu
waƙe da suke rainawa. Wannan baitin is simple, right? It's the most simplest bait market. Wannan aka ce za a yi shi biddik ana tana maka balagar shi to aiki a ranka. Ka tafi? Kun fahimci wannan kowa sake doshi? No? ثم غير عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان الزكري سنة ايضا وتو يدار من تبدا كان ابو بكر الصديق وعن عمر مسينا وعن علي وعن عثمان مسينا عثمان الزكري ما شكرا والمال والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنفع والحلم والكرم والآل لكما أين وتو يا لجنسا da kuma wasabi da sabansa sun mutu a yin sannan mabiya wanda suke bisa kyautata fahim su halin tuka fahim su ne halin tuka ma'abuta da tsoron Allah wani nafa da kuma ainihin wato amfani na ba kake na san wajen su da ke gaban ba wannan fara kuma ainihin wata mai tsafta ba su da ɗauki da ainihin wato khirish ko yaya wani ilmi da kuma ainihin wato juriya wal kami da karama ya rabbi ya zo yana ko bil mustafa ya rabbi bil mustafa ballig maqasidana ko waghfir lana ma madaya wasi al-karim ya rabbi ya kai ubangiji bil mustafa wato ballig maqasidana bil mustafa ka isar da manufofin zuwa ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ita wa fulana ka gafarta mana ma ba abin da ya gabata da zunuban ya wasa alƙalmi ya kai ne rutaccen da karama wa fi ilahi li kulli muslimina ya ubangiji na ka gafarta ma dukkan musulmai kuma ya ko abin da ke kanta fi masjidi a cikin masallaci al-aqsa masjid al-aqsa kenan wa fil harami da kuma masallacin ainihin wata mai alfarma ke jami'in baitu fi ɗaibatin haram da alfarman wanda gidan shi kasance ɗaibatin wato madina ke na haramun wanda ke cewa harami ne wanda ke cewa an haramce shi daga ainihin wasu abubuwa da ba ba da dama aikata wasu da aka ba da wasu karka aikata tunan harami ne wanda ke cewa wasu abubuwa ba za a aikata su kun sa wanda ke harami wasu muhu wanda sunan shi kuma ƙasar min a'azamul qasami ismi ne mai girma daga cikin ainihin wato manya-manyan kasami na wanda ake zuwa da shi wannan ba shi kan shi mai na ƙulgola shi ma ya yi na kadin nan ya ce wannan kuskure ne abinda ke nufi kai wasu kasam wato sunan shi kasami ne wanda ana rantsuwa da shi ke kuma bayyanta wani kaso ne wanda ake rantsuwa da shi kuma min a'awar da kasami na daga cikin manya-manyan abin da ake rantsuwa da shi Allahu a'lam sai ma da ke ce wa hazi baudatun wannan boda ce ta ainihin wato al-muhtar zaɓaɓɓe ƙarfutima wadda an cika ta da mai da ainihin wato alkhairi walhamdulillahi fi badin wa fi khatami alhamdulillahi guda ta tabbata ga Allah fi badin a farko wa fi khatami da kuma cikawa insha Allah ba da sai ke cewa abu ya tuba baitocinta kada a sun zo 60 معنى تدريد 60 فرج بها قربنا يا الله كأيني وتو قرن يمنا وبكين cikin da muke ciki ya wasa alkarami ya ainihin wato mai wataccen karama nan ne muka zo ƙarshen wannan littafi kamar yadda kuke gani wannan littafin mun yi shi zama ɗaya wannan ne zama shi da bai kuma to fara wannan karatun kamar yadda kusa ne karatu ne wanda muke ɗaiɗaiku asali da su malam muka fara shi to ba ma ɗauko sigar ɗaukan shi ba a cewa ya ɗauka a documentar ɗin sa kai da ake ɗauka har zuwa wannan matakin bidiyo sai da shi malam ya ba da wannan shawarar kuma shi ya kawo wannan ainihin wato ci gaba da aka muna cewa Allah ya saka mai alkhairi ba wai daga ni bane ba aka samu asali ma ba aka ci abokan cikin ba zan manta ba da Ismail Muhammadiya da shi Baudatul Madih a nan da muka kawo su haka ne malam da kuma masu da na katna
kamar da kenan da kuma matanar bila su a lokacin haka muka ba waɗannan kartukan a nan so yau kuma kaga Allah ya bada iko da yake cewa kaga an taske su gaba ki dai kaga yanzu suna nan wani kuma yanzu iya zuwa ko da bayan ba ma nan ya karanta kila ba mu ba duniya wata da zaka yi zuwa su ga muna fatan da Allah ya ba mu nada inda muka kusa Allah ya gafarta mana sannan kuma kun ga duk sanar da mu yi karatu bayan sallar isha'i muka yi karatu wanda wannan nan gidan da ake karatun nan an kullu ga mai shi baya cikin gidan amma ba ke tare generator da muke amfani da mai kyauta ba don kuma don saboda nan katin ne da ake gudanarwa muna fatan Alhaji Babu Allah ya saka mai alkhairi Allah shi biya mai bukatun sa na alkhairi Allah kuma shi kare shi da shan mai da shan mai shari wannan dai shi ne kuma aikin alkhairi da yake Allah shi dafa mashi ya sa ya dore har karshen lamarin to سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك